ya na ga ba haske ya ba haske
wannan rawi akwai shuba kamar yadda a cikin wannan isnad zamu ga malamin sa da wani shi shuba ko shuba ya mutu shekara ta 160 akwai Sufyan ibn Uyayna ya mutu shekara ta 197 ko da 98 akwai Hammad ibn Salama ya mutu shekara ta 167 akwai Hammad ibn Zayd ya mutu shekara ta 179 akwai Malik bin Anas ya mutu shekara ta 179 sannan akwai Al-Layth bin Sa'ad ya mutu shekara ta 179 wannan ne kuma da masani da sauransu da yawa idan muka lura da nan malaman da shi wannan rawi za mu gane waye shi wannan rawi to kalli kuma wadansu daga cikin ɗalibansa shi wannan rawi daga cikin ɗalibansa akwai Ishaq ibn Rawiya Ishaq ibn Rawiya wanda ake cewa Ishaq ibn Rawiya ko ya mutu shekara ta 238 akwai Muhammad ibn Yahya al-Quri ya mutu shekara ta 258 duk da wani kawai ana cewa Muhammad ibn Yahya al-Quri malamin Imam al-Bukhari ya mutu shekara ta 252 wani kawai an ce da 56 wani kawai an ce da 57 amma abin da shi ya mutu shekara ta 258 akwai Muhammad ibn Bashar ina kuma wannan ruwa din ne dan ku san wane ne shi wannan abu bane mun gane magana akwai Muhammad ibn Musanna shi ya mutu shekara ta 252 sai akwai al-Imam al-Bukhari shi kansa ai mun ga shi ta ke sai ba da kawa a cikin al-Imam al-Bukhari shekara ta 256 sai akwai Abu Dawud al-Imam Abu Dawud as-Sijistani ne sunan ya mutu shekara ta 275 waɗannan malamansa da ɗalibansa ke da misali sauransu da yawa mun gani idan muka kalli waɗannan malaman za mu san wane ne shi wannan rawi sai idan muka kalli ɗalibansa su ma za mu san wane ne shi wannan rawi idan mun ji a cikin ashabul kutub sita wanda su ne al-Imam al-Bukhari al-Imam Muslim al-Imam Tirmidhi al-Imam Nasa'i al-Imam Abu Dawud al-Imam Ibn Majah da waye suke ba da wannan malaman da mu ga ni da a cikin ashabul kutub sita daga al-Imam al-Bukhari sai al-Imam Abu Dawud gane magana saura Muslim da Ibn Majah da Tirmidhi da Nasa'i waɗannan sun yi ruwa da wannan rawi amma tsakaninsu da shi akwai mutum ba kai tsaye ba gane magana tsakaninsu da shi akwai mutum Bukhari ya ji daga gare shi kai tsaye Abu Dawud ya ji daga gare shi kai tsaye amma sauran guda hudu daga cikin ashabul kutub sita kowanne ya ji daga wannan rawi tsakaninsa da shi akwai mutum duk da cewa shi ma Abu Dawud a wani lokaci ya ji daga gare shi tsakaninsa da shi kai tsaye wani lokaci kuma ya ji daga gare shi tsakaninsa da shi akwai mutum mun gane ya za mu isa ashabul kutub sita a kan wannan malamin sai wace ashabul kutub sita akwai wanda suka ji daga gare shi kai tsaye kawai mun gane magana suwaye ko waye al-Imam Bukhari akwai wanda ya ji daga gare shi kai tsaye kuma ya ji daga gare shi tsakaninsa da shi akwai mutum wane Imam Abu Dawud sauran kuma duka tsakaninsu da shi akwai mutum mun gane magana ko za mu samu wurin da ashabul kutub sita gaba daya suka haɗu wajen yin ruwaya da gare su ba su da yawa gani a ce su shirin duka wannan malami wanda sun yi ruwaya da gare shi ba su da yawa ko bisa Muhammad bin Ali bin Ali da Fifi sai wake su ko ya wake guda tare ta yi ishtarakal a'immatul hudatu su ai a'immatul hudatu sai ce zawul usul sittatul wu'at zawul usul as-sitta al-wu'at ashabul kutub sittah اشترك الأئمة الولاة ذوي الأصول الستة الرواة في 9 من الشيوخ المهرة الحافظين الناقدين البررة أولئك الأشد وهم المعمر نصر ويعقوب وأمر السري وابن الآلاء وابن بشار كذا ابن المثنى وزياد هذا ستة wannan magana sauran nan sune waɗanda directly ashabul kutub sita gaba ɗayan su sun ji daga gare su kai tsaye mun gane magana wannan rawi thiqatul fabt abul walid الدارس هشام بن عبد الملك الباهلي مولاه ابو الوليد الدارس ناتي هم شكرا تدري 30 يا اهل شكرا تدري 30 يا مش شكرا تدري 120 لا يبقى اقوى تاكو هنا دي شكرا هي ايوه شكرا 90
الثاني الوليد بن عيسى أخبرني يا كما تسي أخبرني الوليد بن عيسى سيسي الوليد بن عيسى أخبرني dan ya kuma da rawar da sai wani lokacin shi haka muna ko ne da ba da shi da rashi ko kuma ne kuka bila sai da amfani na makashi aka faɗi kamar ko shi to sai ka da haka shi ke bara mu da to haka ba kai lokacin da shi da wata shi shi ke insha Allah الوليد بن عيسى بن قريب الأبد المؤمن ما نرى من كفاية يعني يتي سمعت أبو عمرو الشيبانية أبو عمرو الشيباني سعد بن إياس الكوفي وهنا ثقة من مخضرم لكن كبار التابعين يعني إذا كنت مخضرم كما هو اللي يرى يأتي الجاهلية هم يرى يأتي المسلمين شيء صح يا أنا يبيش شكرا 25 kafin hijira ya mutu shekara ta 95 bayan hijira shekara ne kenan 25 kafin hijira 95 bayan hijira shekara ne kenan shekara ta biya cikin musulunci aka yi shi ya rayu shekara na dari a gane magana shi wannan ramu sai ke cewa haddasa na sahibu halin da ko yana gaya wa ɗalibansa ana karatu sai ka nuna wani gaskiya haddathana sahibu halika sai daga hadisi sai ya nuni ga wani gida suna zaune sai mai wannan gidan ya ba mu labari sai wanda ya ba da gire shi sai ya ce wa umma da yake ila da Abdullahi sai ya nuni da hadisi zuwa ga gidan Abdullahi mun gane magana wa umma da yake ila da Abdullahi sai ya dauki hannunsa ya yi ishara ga wani gida to shi sai ke fassara mana to gidan wa aka ishara zuwa gare shi sai sai gidan Abdullahi wani Abdullahi mun faɗa da idan aka itlaqi Abdullahi idan a Kufa ne wane ne Abdullahi bin Mas'ud idan a Madina ne Abdullahi bin Umar idan a Makka ne Abdullahi bin Zubair idan a Misra ne bin Amr al-As ko shi ne cewa haythu ma udlika Abdullahi bin Taybata qabl Umar wa in yabi bi Makkah qabl Zubair aw jara bi Kufah qabl Mas'ud yura wal Basra al-bahr وإن مصر والشام مهما أملك والأمر من قال wannan wani Abdullahi ne kuma da zira Abdullahi bin Mas'ud ko ba ka saboda na ce Sa'ad bin Iyas al-Kufi haka ba mu musulmi Abu Muhammad shi ba ya sunan shi Sa'ad bin Iyas al-Kufi ba na fara yanzu kai an sai a daina magana a kasu kuma an dera kuma muna shi abin da kan zai kama ne wani ai kun gama amma da yake ila da Abdullahi ko aka tsaye gida a kube mun gani aka ce da Abdullahi bin Mas'ud yana da wani gida a Madina wanda Imam Malik ya haya a cikin gida yana da gida a Kufa to wannan a Kufa ne sai mu gane wani Abdullahi ne wannan gida sai ce Abdullahi bin Mas'ud Abdullahi bin Mas'ud bin Ghani al-Hudayr ya mutu shekara ta 32 bayan hijira Abdullahi bin Mas'ud ko kaga tazararsa da sauran abadai da wanda kuma gani da suna da nisa sosai sai shekara 30 yasa aka shirye shi yasa aka cire shi cikin al'abadiya gane magana ko to sai ke cewa wa amma bi ila da Abdullahi qala sa'alun nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyu al-amali ahabbu ila Allah azza wa jalla yace na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne ya soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala qala sai yace as-salatu ala waqtiha yin sallah a lokacin ta wanda kuma yace sannan sai me qala thumma birrul walidain yace sannan sai kyauta mai sannan sai yi mai fada sannan sai yi mai wata kuma yace sannan na ce mishi sai me na tambayi manzo Allah sai ne sannan sai kai kuma jihadi fi sabilillah sannan sai jihadi fi sabilillah yadda mu sai ke cewa haddathani bi inna annabi ne faɗa mun da abu guda uku wala istadatu da na ne mai kara mu da cikin wata kuma ai da ta kara mishi wala istadatu la zalim ma'ana da ya ci gaba da tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ci gaba da faɗa mishi mun gane magana ko to za mu yi ga hadisi dan kada misali ko kuma yace haddathana sahibu al-kitab amma da ya da Abdullah sa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jalla
ko ba ka ba kwaɗayin sabon gida suna son su san wani aiki Allah ya su wani aiki ne zai sa Allah ya gida su ko ba ka ba ya sa ɗan yin masu zai sa ba annabi ce mishi wai ayyukan amali a haku da ba ya mun zanna wani aiki ne so ba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin na aikata domin Allah ya so me zan yi Allah ya gida ni wani aiki ne ake Allah ya yarda da mutum domin na aikata ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da ni to za mu ga a cikin wannan magana ta aikin amali a haku da ba za mu fuskanci ne kwaɗayin sahabbai sannan za mu ƙara fuskanta a cikin wannan magana sahabbai idan sun yi magana suna yi ne don me don su yi aiki da ita ko yanzu muka ce Abdullahi bin Mas'ud ya bar duniya shekara ta 32 idan ka lissafa yanzu yana da kusan shekara 1000 da alal akalla da yan kai ko shekara 1000 da ɗari dan la mutum ne kusa sun yi aiki da ta ba ya sakamakon tambayar Abdullahi bin Mas'ud kaga wani dalla ala qailin falawin ajin ba'i ya yi tambaya annabi ya bada amsa to duk wanda ya zo ya aiki da hadisi yana da lada yana da kamar ko ba kuma ne ba za mu ji cewa wani sun malamai suna cewa wani ne ya tambaye ni dangane da rubuta littafi kaza sai na rubuta shekara ɗaya rubuta ba mu san wanda ya tambaya ba malamin ma ya mutu wanda ya tambaya ya mutu wanda aka tambaya da masu sun mutu amma wannan ladan na wannan wanda ya tambaya aka rubuta littafi a sanadiyar sai yana sa'alani in ya rubun labutan ne min imtithali sulhi al-mujtali fa kuntu ma ajru ma ishmaki ko ba da bane ba ko mun gane magana ko gashi ne littafi da nan da sai cewa wani ne ya tambaya daga cikin dalibai ko daga cikin ɗan uwa sun tambaye ni cewa da Allah a rubuta kamar inda mai duk ba ya fara shi ba ibn Hajar ko ya ce wani ya tambaya a rubuta ko dai lisanin hal ya sa a gane mutum yana bukata a rubuta littafi abin da nake so ce abin da ake da Allah shi ke rubuta mun gane magana sannan idan ka aiki da Allah har ranar tashi a kiyama Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya aiki akan da wannan abin da ka tambaya ko kai sanadiyya a fara da shi to Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya maka yanzu aka yi musu ba san adadin layin da ke samu mun gane magana ko nabi sai ayyul amal abu yace ba annabi ayyul amal abu ila Allah ta ta'ala annabi sai mishi as-salatu ala waqtiha sannan ya lissafa mishi abubuwa guda na ɗaya hakki ne na Allah shine sallah ko na biyu kuma hakki ne na iya shine ne kulta mahaifa don kiyaye gane magana wannan za mu ga ayoyi da yawa suna hada yin umarni da yin tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kyautata wa iyaye ko an ce wa ba ku da Allah ta abudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wannan yana da muhimman yin iyaye ita wani aiki ne da muke sakaci da shi da ba ɗaliban ilimi ba awawa ba amawa sun yi sakaci da shi ɗaliban ilimin ba da ya kamata su yi wa shi ma sun yi sakaci da shi mun gane magana ke yi faɗa mana abubuwa guda uku na farko ne sai a salatu a dawar sa mun gane magana ko za mu ga wani soja na kan tambayi annabi ya ba da wasu abubuwa da wanda wani sai zai tambaya menene sai a ce mishi imani da Allah wani sai tambaya menene sai a ce mishi kaza wani sai tambaya menene sai a ce mishi kaza to Allah izina da mutanen da suka tambaya ne ko kuma izina da yanayin da ake ciki lokacin da aka tambaya mun gane kamar yanzu sai mutum ya zai same ka ya ce malam da Allah me ya sanyi samu lada ko kuma me ya kamata ne ina da miliyan ɗaya me ya kamata da ita ko ba ka bane ba sai ka kalli me ya dace ko ba ka bane ba misali a unguwa wacce da akwai masallatai guda 10 a unguwa ɗaya masallaci 10 a unguwa ɗaya kowane masallaci ba ma a cika sauro ƙarshen wannan gida akwai sauro 20 amma ba a cika sauro sai wani zai ce wa mutum ina da wata miliyan 20 malam ne ya kamata ne sai ka ce ka ƙara gina masallaci da wani ko ba ka bane alhali mutane wata kila suna cikin yunwa alhali akwai wata cikin mata da ana so a aurar da su ba inda zai aurar da su ko ba ka bane ba a lokacin a matsayin ka na faƙihi sai ka tsaye mishi to yanzu ba masallaci za ka yi ba ko ba ka bane ba ga mutane da suna jin yunwa a ba su abinci ga waɗancan ƴan matan da suna buƙatar aure ba inda za su yi aure a aurar da su ko wani wani sai to ai masallaci ka gina shi dindindin yana da za ka ji samun lada shi kuma idan ka bada abinci ai ka bada lokaci daya ba haka bane ba abin da aka yi da Allah shi ne wani idan ka gina masallaci ko shekara da yi ba da Allah ka gina wani masallaci idan ka bada abinci wahala ɗaya in dan Allah ke siya wanda har illa masha Allah
ne yana sallah yana kyautata ma mahaifinsa amma bai kyautata mu'amalarsa da mutane da sai da kyautata mu'amalar da mutane mun gane magana to wannan zamu ga tsaftari ba ita amsar da annabi baya takan sha bamban saboda sha bamban da mutane ko sha bamban da lokacin da aka tambaya ko kuma halin da aka tambaya za mu ga hamsin ko ba da su ba su saboda ba da ya yi da cikin ko yi da kai sallah gane magana to sai dai as-salatu ala waqtiha yin sallah kan lokacin gane magana yin sallah kan lokacin akwai wanda suka zo suka yi as-salatu bi awwali waqtiha amma cewa da awwali waqtiha bai inganta amma as-salatu ala waqtiha gane magana to sai da mutu yin sallah kan lokacin ta haka ke da kowa lokacin da karshe ne shi ma yayi ko ba ka bane ba saboda ga hadisi da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka min as-subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subha wa man adraka min al-'asri rak'atan qabla an taghrub ash-shamsu faqad adraka al-'asra ko ba ka bane ba matakar lokacin da yake lokacin karshe ba zai hana ka cika sallar ba ko ba cika wani wajibi musulmi sallah a lokacin sallah ta yi misali ko amma kuma yin sallah a farkon lokacin ya yi sai fa inda aka yi istina'at mun gane magana yin sallah a farkon lokacin ya yi ko sai inda aka yi istina'at kamar mai kamar wani lokaci kamar lokacin da azahar akwai zafin rana a wannan lokacin jinkirta shi ne abu ko ba ka ne inda yin ta a farkon lokaci ya fi amma a lokacin da ake zafin rana to a jinkirta idan shidda al-harbu fa abridu an as-salati fa inna shiddat al-harbi min fayhi jahannam to a lokacin da ya gabata a jinkirta sallah ko kuma sallar isha tunda yin ta inda ya yi tabi idan mutanen masallaci suka haɗu dan su ya haɗu cewa za su idan ya zama to kai kaɗai za ka rasa dafi ba da kake zafi mun gane magana da ƙara wasu fadalar na cewa lokacin ta da aka dan tashi ba ba da samu zafi idan masallaci kuma suka ce a mu sai karfe kuma za mu sallah ya yi da su sallah su karfe ko ba kawai ba amma kuma ya zama an karantar da mutane sun gane ba ya kawai wasu alu sunna suna so ai sunna rami kawai ai karfe kuma za mu sallah ko kuma ya gane kawai gane ba a sallah kawai za ka a dan kuma mafsala za ka yi ko ba kawai ba a dan ba da yake ba sai an karantar da mutane sun gane tukuna sannan ake aikata ko ba kawai ba sallah da kan ya ko ba kawai ba amma sai ga rukun da mutane ba su gane abin da kawai sai ga da dole cikin masallaci ga kafin da kuma sai ga kana sallah da a ka sa fari ko ba kai a lokacin karantar da su da sannan sai aikata abu da ya gane gane abubuwa da yawa sun nuna cewa yin sallah a lokacin farko da yake kamar inda al-Imam Tirmidhi ya kawo magana ta Imam Shafi'i ko yake ce Imam Shafi'i ya ce wa waqtul awwal min as-salati afdal wa mimma yadullu ala fadli awwal waqti ala akhirih اجتهاد النبي صلى الله عليه وسلم وابي بكر وعمر ولم يكن يختارون الا ما هو افضل ولم يكن يدرون الفضل وكانوا يصلون في اول الوقت سيدي قال حدثنا بذلك ابو وليد الزكريا الشافعي امام الشافعي يقول yin sallah a farkon lokaci shi ne abin da yace daga cikin abin da yake nuna mana cewa yin sallah a farkon lokaci ya yace inda annabi sallallahu alaihi wasallama da abubakar da umar suka zaɓi su sallah a farkon lokaci wani magana yace annabi da abin da annabi da umar da abubakar suka zaɓa to shine idan akwai abin da ya kwalala da kuma abin da bai kai shi kwalala ba su biyu to annabi da abubakar da umar suna zaɓa wanda ya kwalala duk da shi wanda aka kwalala ba su bari shi yace wa kana sallu da awwal waqti mun gani saka wannan yana so yana nuna mana ne dole ne nuna mana in sallah da a farkon lokaci mun gane magana ko to a kana wannan gaba da kira a ko sai ce kuma birrul walidai ko ya ce mashi kuma ai yace kuma birrul walidai yace sannan kirta mai ba kirta musu ko je musu da'a ne ba a ta abin da ake yi na hanyar yi ta aka musu abincin su maganin su suturar su sun gama magana ba ya kai a kuna yana da su ya kai ba a ta abin da ya shafi nauyi da ke ta mai wajibi ne a kai ta bayan hakkin Allah sai hakkin wa sai hakkin mai gane wa ko da sai abin da zai mana sai jihadi fi sabilillah yin jihadi sai zai mana fi sabilillah saboda Allah shi ba dan wani abu ba dan Allah subhanahu wa ta'ala mun gane magana sannan shi kuma jihadi lokacin da ake jihadi ba lokacin da sai ba jihadi ake
ba ka ne ba shi wani ɗalibin kuma ruwan shi kawai karatu ya zo malamin yana cikin koshin lafiya yana cikin nasuwa yana cikin ba ruwan shi kuma shi karatu ne masa ba ruwan shi malamin shi sai ta gani ta kamata ɗalibai suna koyi da hali na malam da yanayi na malam shi kuma malam ya kamata shi kuma ya dinga haƙuri da ɗalibai tun daga abin da ya haƙuri da wannan yana tambaye shi sai ne wannan yana tambayar kansa to sannan shi ya gama ya halitta a tambaya abu different abubuwa a lokaci ɗaya ko sai ya kamata mutum ya dinga binciken menene zai sa Allah ya so shi domin ya aikata Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi gane magana wannan akwai tsarki gane magana bayan shi kuma a ɗaukar da ya kasu malam to so ba hadisin dai da bai da ruwa na bai ba to ba mu za a yi insha Allah Allah san Allah ya sa mu sai hadisin da ruwa yace Allah da na Adam shine Adam bin Abi Yasuf Adam bin Abdurrahman bin Muhammad bin Shu'aib Abu al-Hasan al-Asqalani al-Khurasani wannan shi ba rawi ne ko malamin ba mu bai ina ga sai a samu mutum sun da shi kadai yaji da Qur'ani haka ne an haife shekara 132 ya mutu shekara 220 ko 221 mun gane kage da shekara 80 da ta musu ko 80 da zara a rayuwa a kan rayuwa ta yi tsawo kuma an samu albarka mun gane magana ko amma san magana da na faɗa da shi imamu tun da yake cewa ala inna bi zalika awwal a cikin littafin ko sai ya ƙara shafi ya kawo ne a ƙarshen ya kawo da ƙarshen wani hadisi da ya kawo da kuteba shi kuma daga Allah bin Sa'ad shi kuma daga Khalid bin Zaid al-Juhani shi kuma daga Sa'id bin Abdullah shi kuma daga Isa bin Umar shi kuma daga Aisha Aisha take cewa ma sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatu da wuce lafiya ba sai da ta kawo ba yace annabi bai taɓa yin sallah a lokacin da na kashe su bi a rayuwar ma Allah ya yi masa ma'ana lokacin ƙarshe ba annabi bai sallah so biyu sai bai taɓa yi ba duk wannan hadisi akwai inqita'i tsakanin Isa bin Umar da Aisha ba da shi sai da Imam Tirmidhi zai kawo wannan magana amma ya ce Imam Shafi'i ne kuma wannan magana to ko Imam Shafi'i ya shi Imam Shafi'i ba duniya ya shi Imam Shafi'i ya shi shekara ta ne Imam Shafi'i ya mutu shekara ta 200 Imam Shafi'i shekarar da aka yi Muslim ko shi kuma shekarar da Abu Hanifa ya mutu shekara ta 150 ita aka yi Imam Shafi'i abin da nake so da shi ne Imam Shafi'i gaba ɗaya shekarar 54 a rayuwa Imam Shafi'i da yake ana Imam Shafi'i ko ba kai ne shekarar 54 amma ga inda Allah ya samu rayuwarsa irin sa alhaji da haka ne mai sunan mulmusu shekarar 35 ko 34 da yawan mutum a rayuwarsa shekarar 34 yawan da ta Imam Nawawi shekarar 40 ne wani abu Allah ya samu su albarka abin da nake so ce Allah ya samu albarka a rayuwa sai dai abin da mutane da ni idan sun haɗu sai shekara 2000 ba su ko ba da wani yanzu da muka gama da wannan kuka yi ikon Allah da gani da wata ma'ana abin da suke a ƙananan shekaru abin da kwallo su da haɗe su ba zai ba mu shafi ko ba wani ba shekara 50 da wata Allah shi kansa Imam Muslim shekara sana a rayuwa shekara 50 da wata bai sha ga yabe shi shekarar da shafi mutu ko shekara ta 200 yanzu na bada sai shi mutu shekara ta 261 mutu ko a gani gani shekara ne a rayuwarsa shekara 57 ko ba ta ma Imam Shafi'i ne Shafi'iyya shekara 50 ne a biya a rayuwarsa yi wannan gaggan littafin Shafi'iyya malam ko shekara 50 ne a rayuwarsa amma kalli abin da ya a rayuwarsa gani to Allah sa Allah ya sa mana albarka a rayuwar insha Allah wannan alibi da ake sahu wannan ya shekara 88 ko 89 shi ne ba ya kusa ala akwai sirri karkashin wannan an yi 30 ayi wani sirri karkashin wannan albarkar